Assalamu alaikum al'umma. Dan Allah in yau ka fara zuwa wannan channel namu mai suna Umar N Sharif Fans TV, ka danna mana subscribe. Sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura shirye-shiryen mu sanar da kai. Mun gode da zaɓar tashar Umar N Sharif Fans TV. Yasmin ina son ki da uzuri na zo daure ki karba, na gyara halina yarda da ni akan so da kauna. Wanda yake yaje baya ke gani ba duniya ce, gyara ana yi ne tun kan lokaci bai kure ba. Tun farko nake gaya maka masoyi ka daina shaye-shaye, ana ta burin tamin akan haka ne zubar hawaye. Gaskiya suke faɗa min dan so zancen su sai na boye, a sannan gane inda ni ka ba zan yi nasara ba. A yanzu na canza, dama abokanai suke zuga ni, na gana bari ba dan na ƙasa na suna wuce ni. Madubi na duba na ga duka na yi canjin kamanni, a yanzu na gyara idan ki ba za su karyatan ba. Wanda yake yaje baya ke gani ba duniya ce, Na gyara halina yarda da ni akan so da kauna. ka buɗe kunnenka ka ji zance na amma kwatance. Ban zama mai daraja shi batun a takaice, mu zaɓa wa 'ya'yanmu ba na gari mun yi dace. Na canja ra'ayina ka kashe can ma yana tahowa. Mai za mu shirya a bikin mu taho mu tattauna, na zama cikin dauki dan akwai yunwa idanuwana. Taron bikin mu shi nake so na ga duk dangi da masu suna, ranar farin ciki na ba za ya misalta in faɗi ba. Wanda yake yaje baya ke gani ba duniya ce, gyara ana yi ne tun kan lokaci bai kure ba. Na ji mugun zance a gare ki ban yi zaton hakan ba, da idanuwa na ga abin mamaki ba zan yi mantuwa ba. Zuciya tana bugu bacin rai watakil ba zan yi rai ba, komai ya same ni ba laifin kini na jawo kaina. Wanda yake yaje baya ke gani ba duniya ce, Na gyara halina yarda da ni akan so